kimanta san ki nake ni, karda kimanta kaunar ki nake ni, amma me yasa kike cuta min? Karda kimanta san ki nake ni, karda kimanta kaunar ki nake ni, amma me yasa kike cuta min? Kin san dai ni na san kin sani ina san ki, kada ki bar ni zuciya ta ko kadan ta manta ki, in biya take ce ba ni manta halin ki, so nake ki bani damar zama a fadar ki, yar farar budurwa san gani gun kowa, gimbiya kyakkyawa ba tare na kowa, cantana daban ne to ki tausaya min. Karda ki manta san ki nake ni, karda ki manta kaunar ki nake ni, amma me yasa kike cuta min? Na yi rashi ina rasa ki, babu jin daɗi inda ba ki, ki daina ƙina ki bar guduna ki zo gona, da ke na so mu zauna marayukan amana, mai haƙuri da tausayi na san ki yar amana, ke ce ta farko ke ce ta ƙarshe, babu wadda tamkar ki Allah tsare mu. Cuta min, amma me yasa kike cuta min? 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 Karda ki manta san ki nake ni, karda ki manta kaunar ki nake ni, amma me yasa kike cuta min?